والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan marici na Laraba 21 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina wanda ya daidai da 9 ga watan 12 a shekara ta 2020 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke kofar Wambai a garin Kano. A yau insha Allah za mu tashi darasi na 241. In ba manta ba mun tike karatu da ƙarshen babun nahyi an ida'atil mal. Da haka yau za mu tashi farkon babun nahyi anil isharati ila muslimin bi silahin wa nahwihi. Babin da yake bayani akan hani gabaran nuna musulmi da makami ko makamancin makami sawa'an kana jaddan aw mazihan, babu bambanci mai nunin da gaske yake ko da wasa yake. Wan nahyi an ta'ati sayfi maslulan, kuma an hana karɓeɓeniyar makami a lokacin da yake a zare sai dai in yana cikin kubansa. Idan aka ce maslul ana nufin wanda aka fitar da shi daga gidansa ya zama tsirararsa, to makami idan ya kasance haka ba a so ka miƙa wa mutum kuma shi ma ba a so ya karɓa, kowa ya dakata. In kwa za ka miƙa masa to sai dai ka miƙa masa wajen ƙotar, kai ka riƙe wajen kaifin. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1799 an abi hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga abu huraira Allah ya kara masa yadda, an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, la yushiru ahadukum ala akhihi bis silah, kada ɗayan ku ya nuna dan uwansa da makami. Wannan shine riwayar muttafaqun alaihi bukhari da muslim. A wani lafazin na imamu ahmad, la yamshiyanna ahadukum ila akhihi bisilah, kada ɗayan ku ya tunkari ɗan uwansa da makami tsirara. An gane ko da wasa ko da gaske. Fa innahu la yadri, domin shi bai sani ba, la'alla shaytanu yanzi'u fi yadihi, ta yi shaytan ya fusgi hannunsa. Kai kana nuna ɗan uwanka da makami da wasa, shi kuma shaytan sai fusgi hannunka sai ka je ka same shi. An gane ko? To da ka gudun kada tsautsayi ya afka ma daga wasa ka je ka cutar da dan uwanka, gwanda ma tun da farko kar ka fara. A hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi suqina wa ma'ahu nabl, in ɗayan ku zai wuce ta kasuwa ko ta masallaci a hannunsa akwai kibiya, falyumsik ala nisaliha, to ya kama wajen tsinin nata, ya kama ruwan ba kotar ba, inda ake jin tsoron zai iya jiwa mutum rauni, to kai sai ka danke. Kaga kamar yanzu ka ce 'yan sanda da sojoji waɗanda suke karkiya da bindigogi a cikin mutane, to su rinka saukar da su ƙasa ko su rinka ɗaga bakinsu ya kalli sama. Amma sai kaga ɗan sanda ya fuskanci mutane da bindigarsa ta yi saitin kan wani ko ta yi saitin idan wani ko cikin wani, kuma a tsakiyar mutane ko a kasuwa ko a gindin danja, wani lokaci ba har a cikin masallaci. To idan ka san za ka yi haka ranka ya daɗe, ka zare maka abin nan ɗinta, bazuka ake ce mata komai, magazin ɗin, ka cire magazin ɗin nata. Amma wani lokaci da magazin ɗin har da wani goyo kuma duk yana shiga cikin mutane da shi, wanda ni na san a dokar aikinsu ba haka aka ce su yi ba, sakaci ne kawai. Dan ina da wani jiniya na yanzu babban soja ne, yake bani labari, yace kaga a dokar aiki duk irin waɗannan abubuwan ba daidai bane, kuskure ne. wasu daga cikin manyan su in suna tafiya suka ga sun yi haka suna tsayawa su tsawatar musu,
in za ka riƙe bindiga a cikin mutane to ko dai ta kalli sama ko ta kalli ƙasa, amma kada ka rinka barin ta haka kawai tana walwala a gaban idan mutane. Wannan sagegeduwa ce, sakaci ne da rayuwar mutane. Yanzu in tsautsayi ya sa kat kunamar ta fita sai ka kashe mutum, kuma shikenan ka jaza masa bala'i, ka jaza wa 'yan uwansa bala'i, ba yadda za a yi da kai, sai dai a je a yi ta dogon turanci, a yi ta cike takardu, amma na banza ka riga ka kashe mutum. Kai ba za ka iya biyan diyarsa ba, ita hukumar ba za ta biya ba, kuma Allah ba zai yafe ba, kuma ka ɗauka kanka dala babu gammu. Da haka tun a da can akwai makamai, kuma akwai ma'aikata, akwai sojoji, akwai waɗanda suke mu'amala da makami a cikin mutane. Manzo Allah ya koyar da su ga yadda za su rinka mu'amala da makamai a cikin mutane. In za ka wuce ta kasuwa da kibiya, kaga ita ce a madadin bindigar a yanzu, to ka kama bakin kibiyar, dan kada ka je garin wucewa ka karci wani, ko garin wucewa ka soki wani, ko garin wucewa a yi turmutsutsu wani in gizo ka bai sani ba, kai ma ba da sani ba ka zo ka soki wani da makami. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kuma ba za a ce jami'an tsaro ba za su yi yawo da makami ba, dan yanzu kana cewa su aje makami, to in ta'adda su kuma fa sai su dauka. To amma sai su san ka'idojin kuma su rinka kula da su. Kuma in sakaci ya ja suka yi wa wani ta'addanci ko suka yi wa wani asara sakamakon wannan rike makamin na rashin ka'ida, to a rinka tirsasa su suna biya. Wannan shi zai sa gobe ba za su sake ba. Idan dan sanda ko mofol ko soja ya rike bindiga ba yadda ya kamata ba, ya shiga da ita cikin gari ko ya shiga da ita cikin kasuwa ko cikin taron jama'a, sai ta subuce ta yi wa wani rauni, to a tsayar da shi cikin albashinsa a yi ta zara ana biyan wannan mutumin diyar wannan ɓannar da ya masa. In ya san haka gobe zai kiyaye. To amma in sun yi irin wannan ta'asar, mu kanmu ba ma bin haƙƙinmu, muna ganin mai ƙarfi sai Allah ya isa, to ai gobe za su sake mana kuwa. Ba wani mai ƙarfi, jami'an tsaro su ma under law suke, ƙarƙashin doka suke. Ina ƙungiyoyinmu na unguwanni, ina ƙungiyoyinmu na gayya, ayyukan gayya, ina ƙungiyoyinmu na zumunta, ina ƙungiyoyinmu na kaza na kaza, amfaninsu kenan. Kai kadai ba za ka iya neman irin wannan haƙƙin naka ba, amma in kuka haɗu da wancan da wancan, kai ɗan kasuwa ne, shi lauya ne, wancan ma'aikaci ne, wancan kaza ne, kuka haɗa ƙarfi, to mai ƙarfi menene? Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. La tukhasim bi wahidin ahla baitin fa da'ifani yaglibani qawiyya. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To wannan shine abin da ya kamata. In aka samu irin wannan ta'asar, to mutane su daina Allah ya isa, su daina yafewa, su tafi su shigar da ƙara, su shigar da sojawa na ƙara, ko su shigar da shugaban sojojin ƙasa in sojojin ƙasa ne suka yi musu, shugaban sojojin sama, shugaban 'yan sanda baki ɗaya su sa shi a kotu. Shi ne da alhaki zai nemo musu talakansa wanda ya musu wannan ta'addancin. A nan kwanaki wani abu ya faru a unguwar Kundila, gyaɗi-gyaɗi, unguwar gyaɗi-gyaɗi, wani soja ya zo yake zance da budurwa a cikin mota. Su kuma unguwar sun riga sun yi ka'ida, ba a musu zance da budurwa a cikin mota. Da haka suka zo suka tashe shi, suka ce mu ba a yi mana haka. Saboda tsabar raini sai je kwaso kurata 'yan uwansa, suka zo kawai suka rinka dukan kan mai uwa da wabi da wannan bel din nasu na karfe, suka rinka fasa wa mutane kai. Mutanen unguwar hankalinsu ya tashi, su tafi nan su tafi nan. A ƙarshe suka zo wajena suka ce dan Allah a isar da sako a Huduba. Nayi magana akan haka a Huduba. Irin wannan disan ya taɓa faruwa a Lagos a cikin Yarbawa, sai suka kai shugaban sojojin Najeriya ƙara, sai da aka nemo sojan, sai da aka bi musu haƙƙi. Na ce to wannan shine abin da za ku fara yi kafin mu mi kwarmato akan mumbari, to kuma ku je ku yi abin da ya kamata. Ina amfanin ƙungiyoyinku? Ita wannan ƙungiyar da ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda suka hana wannan, dokar ƙasa ta ba su dama, unguwarku ce, kuna da damar ku tsara yanayin da ya dace da ku a al'adar ku da addinin ku don ku rayu da tsaron ku. To ku bi ka'idar da doka ta ba ku je ku kai ƙara. Hudubar da nayi da yawa sojoji sun ji, kuma sun ji ba daɗi, domin a cikinsu akwai masu hankali da tunani. Ba za su so a yi musu irin wannan yarfan ba, ba za su so wani ya shafa musu kashin kaji irin haka ba. Wallahi wani soja ya samu lamba ta, mun daɗe muna chatting da shi, ya ce wallahi malam wannan sojojin 'yan unguwarsu ne, mun yi bincike mun gano kurata ne da aka ɗauke su aiki kwana-kwanan nan. Soja mai hankali mai tunani ba zai wannan ba. Shi soja mai hidimar al'umma ne, dan a lokacin ba a daɗe ba kuma aka yi ranar sojoji suka rinka shiga kasuwanni suna yi wa mutane shara, suna yi wa mutane aikin gayya. Ma'ana wannan yana nuna soja na gari
mai hidimtawa al'umma ne. Dan sanda na gari bawan mutane ne. Jami'in tsaro na farin kaya na gari mai hidimtawa al'umma ne, ba mai cutar ta ba. To wannan yana daga cikin rashin sa'ad da muke yi mu a wasu lokuta. Kamar yadda ina faɗar wannan ina nanatawa, shugabanninmu matuƙar suna so al'amura su gyaru sai sun dawo da al'amura ga masu hankali masana ya kamata. Kiristoci duk lokacin da za a ɗauki sojoji ko 'yan sanda ko immigration ko SSS coci suke zuwa, sanatocinsu, 'yan majalisunsu, gwamnoninsu sai su kira limaman coci sai su ba su slot ɗin su ce ku kawo mana, saboda a masallaci liman shi ya san masu hankali. A nan ake da 'yan agaji. Duk mutumin da ya zo ya yi aikin agaji fi sabilillahi da kuɗinsa ya tako daga unguwarsu, da kuɗinsa ya ɗinka wa kansa uniform, ya zo ya tsare kayan mutane bisa ga amana ba a san daga inda yake ba, wannan shi ya cancanta ka bashi aikin tsaro. Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. To shi yasa za ku ga sojoji na kiristoci masu hankali ne, masu kishin addininsu ne, saboda daga masallatansu aka ɗauke su aka kai su aikin, sun tafi da kishin addinin da kishin al'ummar. 'Yan sandansu haka, SSS ɗinsu haka. Amma mu cin amanar da yawan 'yan siyasan mu suke mana, in za a ɗauki sojoji sai su je su ɗauki 'yan jagaliyar siyasa, 'yan ƙwaya, 'yan daba, wai su za su tsare mu. Mutanen da ijunansu ma faɗa suke ba gaira ba dalili, suna kashe kansu. Yanzu waɗannan su za ka zo ka ba makami sun sha ƙwaya? To sai kaga soja a ƙasar Hausa da ya je an yi masa training ya fito kurtu, farkon abin da zai fara yi in ya dawo unguwa sai ya nemo abokansa na shan kwaya, sai ya sako wandan da rigar da wandan da takalmin ba riga, sai ya sako singileti, kaga karya doka ta farko. Sai kuma ya ɗoro hula, sai ya sako wannan gashin jiminan ko gashin ɗawisu, sai ya shigo unguwa ba mutunci. Yanzu ya zame wa abokansa na shan kwaya lasin, ya musu garanto, sai su hauran balago ko hauran dai da ake shan kwaya, sai su je suna sha. Da 'yan sanda sun kawo rarime sai a gan shi, to yanzu shi ya biya bukata, sojansa ya yi. In ya taba fada da wani ya kullace shi bai rama ba, to a ranar za a tafi ramuwa. Wannan shine mafi yawancin abin da suke mana. Illa man rahima rabbuka wa qalilun mahum, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Ba mu ce duka ba a rasa na Allah, amma dai mafi yawancin waɗanda aka ɗauke su ta wannan hanya, wannan shine saƙon da suke isan mana. Da haka muke jan hankali ga masu mulkinmu, 'yan siyasanmu, waɗanda yanzu duk damammakin ɗaukan aiki suna hannunku. Duk wata ma'aikata da aka je an riga an yi wa tanda, sai dai kana da wani sanata ko kana da wani ɗan majalisa ko gwamna ko kaza ko kaza. To ku ji tsoron Allah, ku sani ba kanku kaɗai kuke wakilta da 'ya'yanku ba, al'umma duka kuke wakilta. Kuna ja mana bala'i, kuna sai da rayuwarmu ga waɗanda ba su cancanta ba. Ku yi koyi da abokanku ta kwarorin ayyukanku waɗanda ba musulmi ba, ku ga yadda suke yi. Duk abin da za su yi suna ƙoƙarin su yi kishin al'ummarsu, duk abin da za su yi suna ƙoƙarin su yi kishin addininsu, wanda kuma hakan baya yiwa sai an biyo ta hanyar addinin. Su ma suna da 'yan ƙwaya, amma ba su yadda 'yan ƙwayansu su zame musu irin wannan ba, sai a ba su wani aikin daban, ko ba haka ba? Amma masu hankali su ya kamata a ɗauka jami'an tsaro, masu sanin ya kamata su ya kamata su zama jami'an tsaro. To su ne lokacin da muke karanta musu waɗannan hadisan na yadda ake riƙe makamai za su fahimci zancen, saboda daman suna masallatan, ko kuma ko da aiki ya raba su da masallacin amma zuciyarsu tana tare da masallaci. Yanzu akwai da yawa jami'an tsaron da sun yi aiki a cikinmu, wasu an yi musu canjin aiki, yau ba sa tare da mu, suna wani waje amma suna mutaba'ar duk abin da ake yi. Akwai waɗansu ofisoshi ne amma suna bibiyar me ake yi na karatu kullum. To kaga wannan su suka ɗauki addininsu da aikinsu da rayuwarsu bai ɗaya. Su ne wanda duk abin da zai cuci al'ummarsu ya dame su, duk abin da ya shafi addininsu ya dame su, duk abin da al'ummarsu take bukata wannan shine damuwarsu. Amma ka zo ka ɗauki wanda ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da masallaci, kuma shine jami'in tsaro. Ba dole ya ta kai rahoto akan masallaci ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, ya ta ɓata mutane ba, ya ta sharri ya ta kage ya ta kazafi, saboda daman shi makiyin masallaci ne, ba da alaka da masallaci. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hirka da ɗayan ku ya ɗauki makami ya shiga cikin al'umma da shi. In ku hakan ya zama dole sai ya ɗau makami kamar jami'in tsaro, to in zai shiga ya san yadda zai rike makamin. In bindiga ce ta kalli ƙasa ko ta kalli sama, ko shi da kansa in yana damuwa da rayuwar al'umma, to shi ya sa hannunsa ya rike bakin bindiga.
ko ba haka ba, ya sa hannunsa ya rike bakin bindigar, kaga in ma kuskure ne ya faru harsashi ya kubuce to kansa zai samu, to kuma wallahi wannan ya fi masa sauki akan ya samu wani, wallahi ya fi maka sauki ka samu wani akan ka samu kanka akan ka samu wani, domin in kanka ka samu kayi wa kanka da kanka gyara, gobe za ka kiyaye kuma zai zame maka kafara. Amma matukar wani ka samu to ka ɗauki rayuwarsa kuma za ka je ka tadda Allah, shi ne abokin hisabanka, shi kuma ya mutu yana can yana jiranka a lahira kuma babu yafiya. Allah ya samu gani. Da haka manzo Allah ya ce fa innahu la yadri la'alla shaytana yanza'u fi yadihi fa yaqa'u fi hufratin minan nari. In ku kai sakaci ka samu wani da makami sakamakon rashin kula, ka shiga da makami cikin jama'a, makamin ya subuce, ka taba wani da shi, ka samu wani da shi, ka kai ga salwantar da rayuwarsa, to fa yaqa'u fi hufratin minan nari, ka sani a cikin kwazazzaban wuta zaka fada. anan kamar yana ishara ne zuwa ga faɗin Allah, wa man yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Domin anan kamar kisan ganganci kai, ka shiga da bindiga cikin mutane da harsashinta da komai, an yadda ba kai ka harba ba, amma sai ta subuce, ai kai ka kawo ta, sai harbi ya tashi, sai ka kashe wani, to nan kayi kisa ne na ganganci, wanda kuma ya kashe mumini da gangan, ubangiji ya ce sakamakonsa ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi mai lamba ta 1800. wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwayar ta Imam Muslim, qala manzon Allah qala Abu Huraira yace qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, baban Al-Qasim amincin Allah ya kara tabbata gare shi yace, man ashara ila akhihi bi hadida, duk wanda ya nuna dan uwansa da wuka ko da bakin karfe mai tsini wanda zai iya yin rauni, an gane ko, nunawa kawai, fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku tsine masa suke yi. To ina ga yau yan sara suka, waɗanda suke saran mutane, suke sukan mutane, ba su ji ba su gani ba, musulmi nuna shi kadai da makami, mala'iku tsine ma suke, an gane ko. Kaga daidai da wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu, Allah ya tsine mai, yayi fushi da shi. Hatta ya da'ahu, har fa sai in ka kauda makamin ka daina nuna shi da shi, to shine mala'iku za su daina tsine maka. Amma matukar zaka rinka nuna dan uwanka da makami, to mala'iku tsine ma suke yi, domin gab kake da ka fada cikin babban hadarin da yafi na tsinuwar, shine taba jikinsa da zaka yi, wanda in hakan ya kai ga salwantar rayuwarsa, to wuta ce kawai kai tsaye. Da haka wannan yake nuna mana tsantsar alfarmar musulmi, kuma wannan nuna makamin fa malamai suka ce ko da wasa ko da gaske, saboda sau da dama wasan yana zamowa mai gasken. wa in kana akahu li abihi wa ummihi, kuma dan uwan ko mun kusancin ka da shi, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko uban ku ɗaya ko uwar ku ɗaya, to ina ga wanda kuma ba haka ba, dan uwanka ma na jini kai masa wasa da nuna makami, mala'iku tsine ma suke yi, to ina ga wanda ba dan uwanka bane na jini. Ya kamata mu kiyaye. Ibn al-Arabi al-Maliki yace, man ashara, abinda manzo Allah yake nufi da wanda ya nuna bi hadidatin, dan uwansa da bakin karfe ko wuka ko makami, la'anatul mala'ikatu, mala'iku suna tsine mai, yace fa hadha qad istahaqqa la'ana, domin ya cancanci a tsine mai din ne, bil isharati, kadai ta hanyar nunin kadai yana tabbatar maka da hukuncin tsinuwa. Fama zannuka bil isabati, Ibn al-Arabi yace to ya kake tsammani kuma in daga nunawar kuma ya cake shi ko ya yanke shi, to kaga wannan kuma yafi gaban tsinuwa, domin in nunawar kadai tsinuwa yake jawowa, to abin da yafi nunawar kuma shi ko yafi gaban tsinuwa. Wa inna ma yakunu al-la'nu 'alaiha idza kanat isharatu tahdidin, wadansu malamai sun ce a'a, nunawar sai in nunawa ce da nufin razanarwa da tsoratarwa da nufin fada, sawa'an kana mujiddan fihi aw la'iban, ko kuma ya zama nunawa ce ta tsoratarwa, amma tsoratarwar ko ta wasa ce ko ta gaske, an gane ko, domin akwai tsoratarwa ta wasa, akwai tsoratarwa ta me, ta gaske. To koma wacce aka yi, in dai an yi wa mutum nuni da makami da wannan niyya, to ko shakka babu tsinuwa ta tabbata. qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, yanzi'u, shedan zai iya fusgar hannunka ya ingiza ka,
shine malai ce dubita an yi wa kalmar wasali bil aini ma'a kasri zai, akwai ainun akwai kuma yi wa zayin kasra, yanzi'u kenan, amma akwai yanzihu, an gane ko? Wa bil ghainil mu'jama ma'a fatiha yanzagu kenan, kuma an karanta da yanzagu, shedan yana iya karkatar da hannunsa, an gane ko? Wancan kuma yanzi'u yana iya ingiza shi. Wa ma'anahuma mutaqaribun, ma'anar biyun kusa suke da juna, da ingizawa da karkatar da hannu zuwa ga yin abin da ba shi kai nufi ba, kusan duk ma'anar su ɗaya ne. Wa ma'anahu bil muhmala, idan mun karanta da yanzibu to shine yarmi, shedan zai ingiza ka kai suka ko kuma ka kai sara alhalin ba haka kai nufi ba. Wa bil mu'jama, bil muhmala kenan, yanzi'u kenan. Wa bil mu'jama in mun karanta da mai dugon kuma shine yanzibu ko yanzabu, to shi nan ma yace aidan yarmi, shi ma dai jifan ake nufi. Wa yufsidu kuma yana batawa, duk wanda yana daga cikin ma'anar yanzag, batawa. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina, an gane ko? Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da haka dai kalmar yanzag tana zuwa da ma'anar yarmi da kuma yufsid. Wa aslun naz'i, asalin kalmar naz'u kuwa ay at-ta'n wal fasad, suka da bata abu. Hadisi mai lamba ta 1801, wa an Jabirin radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara musu yadda, kala yace naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ayyuta as-sayfu maslulan, ayi karbebeniyar takobi tsirararsa, ko wuka ka miƙa ko a miƙo maka, ka karɓa ko ka miƙa a karɓan maka, duk manzo Allah ya hana in dai takobin tsirara yake. Kenan kaga wannan yana nuna wuƙaƙe ya kamata su zama suna da mai gida, makamai ya kamata su zama suna da mai gida, takobi ya zama yana da kube, wuƙa ma ta zama tana da kube, wanda wannan za ku ga shine al'adar iyaye da kakanni. Duk wuka akan yi mata mai gida, duk takobi akan yi masa gida, amma yanzu sai ka gan su tsirara. To idan takobi ko wuka ko makami yana tsirararsa, ba a so ka mika, ba a so a miko maka, ba a so ka karba, ba a so a karban maka. Manzo Allah ya hana wannan, da haka sai mu kiyaye. Imam al-Bazzar ya fitar da hadisi da sanadi zuwa ga Jabir. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wajen waɗansu mutane, ya ta'aqauna bainahum sayfan maslulan, suna ta miƙeƙeniyar takobi a tube, wannan ya miƙa wancan, wannan ya miƙa wancan, an gane ko? Kuma takobin tsirararsa ba a cikin gida ba. Faƙala sai annabi ya ce alam uzjirakum an misli hadha, ban hana kuna tsawatar muku kwatankwacin yin wannan aiki ba? Sai ce li yuqmidahu thumma yunawiluhu akahu, dayan ku in zai mika wa dan uwansa makami to ya sa shi a kube sannan ya mika masa. A wani hadisin wanda Imam al-Hakim ya rawaito daga Abi Bakara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen waɗansu mutane suna miƙeƙeniyar takobi tsirararsa. Faqala sai manzo Allah ya ce la'ana Allahu man fa'ala hadha, Allah ya tsine wanda ya wannan, ko kuma Allah ya tsine wanda yake irin wannan aiki. Ko dai ya zama labari ko ya zama addu'a, kowanne na manzo Allah tabbas ne. In labari ne, labarinsa gaskiya ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In addu'a ce, addu'arsa karɓaɓɓiya ce, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba. Sai ya ce awalaysa qad nahaitukum an hadha, ba na hana ku yin hakan ba? Haka tunda na hana ku ba ku hani ba, tsinuwa ta tabbata a gare ku. Sannan ya ce idza qalla ahadukum sayfan yanzuru ilayhi fa arada an yunawilahu akahu falyughmidhu thumma yunawilahu iyyahu. Idan ya zara takobi daga gidansa yana kallo, sai ya so ya mika wa dan uwansa shi, to ya mai da shi cikin kubansa. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasan. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Babu al-adhan illa li hatta yusalli al-maghrib. Babin da yake ba a so mutum ya fita daga masallaci bayan an yi kiran sallah, sai dai in wani uzuri ne ya taso mai, har sai ya jira an yi wannan sallar ta farilla tare da shi, to sannan ya fita.
da aka da zarar kiran sallah ya riske ka a masallaci to kai hakuri har sai an yi sallar in dai baka yi ta ba to sannan sai ka fita amma in ne ka fita baka da uzuri ba wai alwalarka ce ta karye ba wai mantawa kai ba kulla babur ɗinka ba ko ba haka ba wannan ma ai uzuri ne babba sai ka je ka kullo sai ka dawo dan ba haka ba kuma zuciyarka ba za ta taba samun nutsuwa ba shi ko zaman masallaci da ibada a cikin sa ba yiwa sai da me sai da nutsuwa musamman kuma in za a yi sallah fa iza tuma'anantum fa aqimus sala hadisi mai lamba ta 1802 an abi sha'sa'i qala daga abu sha'sa yace kunna qu'udan mun kasance a zaune fil masjidi a masallaci kalmar qu'udan shine jam'i qa'id wanda yake zaune qu'ud mutane da yawa a zaune an gane ko alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan kaga qiyaman jam'u qa'im qu'udan jam'u qa'id in mutum ɗaya ne a tsaye qa'im inda yawa ne qiyam wa nufiqa fihi ukhra fa idahum thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun kaga qiyamun ana nufin hum to da haka da yace kunna mun kasance qu'udan a zaune fil masjid a masallaci wani masallaci yake nufi masallacin manzo Allah saboda ya sa alif da lam ya zama ma'arifa ai fil masjidin nabawi ma abi hurairah radiyallahu anhu tare da abu hurairah Allah ya kara masa yadda fa azzana al muazzinu sai ladan yayi kiran sallah fa qama rajulun min al masjid yamshi sai kawai wani mutum bayan an gama kiran sallah ya tashi ya kama tafiya zai fita fa atba'ahu abu hurairah basarahu sai shi ko abu hurairah ya tsira masa ido yana kallon sa hatta kharaja min al masjid har sai da mutumin ya fita daga masallaci faƙala abu huraira sai abu huraira ya ce da waɗanda suke tare da shi amma haza kun ga wannan faƙada asa abal qasim ya saba wa baban alƙasim to kaga kamar anan abu huraira yana jingina wannan hukunci ne zuwa ga annabi ne ya hana an gane ko da aka yi ce wannan ya saba wa manzon Allah rawahu muslim imam muslim ya rawaito wannan hadisi imam an-nawawi yace fihi karahatul khuruj min al-masjid ba'da al-adhan a cikin hadisin akwai bayanin karhancin fita daga masallaci bayan an kira sallah hatta yusalli al-maktuba har sai in mutun ya sallaci ita wannan sallah ta farilla da aka yi kira illa li uzrin sai dai fa in yana da uzuri to in yana da uzuri kuma uzurin ya zama karbabbe to wannan kuma babu laifi babun karahatu raddir raihan li ghairi uzr babin da yake bayani akan karhancin mai da kyautar turare in ba da uzuri ba in aka yi maka kyautar turare to ka karba an gane ko amma in kana da uzuri kana tsoron kada an yi wani siddabaru a ciki to kar ka karba an gane ko kuma kai baka da bukatarsa to ta yaya mutum yake zamawa bai da bukatar turare kamar yaya akwai mutanen da ba sa jin wari ba sa jin ƙanshi kaga in dan turare dan kansa ne shi bai da bukata sai ya ba wani tunda in so ake yi a ji kanshin to shi baya jin kanshin kamar mace idan ta zama mata irin wannan mutumin shi baya jin kanshi baya jin wari to me amfanin ta sai turare ba ya amfanin ta sai turare ba za ta sa bane dan mijinta ya ji kanshi to shi baya ji kaga ko tana da shi ko an kawo mata sai ta ce ku kaiwa wasu ko ba haka ba ku kaiwa wasu to dai in ba da wani uzuri ba a son a yi maka kyautar turare ka ki karba ba kuma turare kadai ba sauran abubuwan za mu ji ko suwaye hadisi mai lamba ta 1803 an abi hurairah radiyallahu anhu qala daga abu hurairah Allah ya kara masa yadda yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace man urida alaihi raihanun duk wanda aka bashi turare ko aka bujiro mai da turare fala ya ruddahu kada ya mai da shi ya karba kaga irin abubuwan da mutanen da suke sai da turare suke yi su zo cikin mutane suna ta lakata wa mutane wani sai kaga ya ki karba shi ka alakata bai bai kamata ba dan me sai dai kana da wani uzuri wani yana da cutar abin nan asma baya son turare duk yadda ya ji kanshin turare yanzu matsalar numfashinsa za ta tashi to wannan daban wani yana da mura chronic wacce ita ce din da ya kusan asma din to wannan shi ma baya son turare yana cutar da shi shikenan wani yana da matsalar fata kila in an shafa masa turaren jikinsa bai dace da chemical din turaren ba sai ya masa kuraje wannan ma uzuri ne daban
ga waɗanda suke zuwa su bayar ko su shashafa ɗin, sai ka ce a ni ba na so saboda ina da wata larura. Amma irin haka in ka yi deny, an ka ƙi, to ka fito ka yi bayani. Manzo Allah in aka yi masa kyauta ya ƙi karɓa sai ya fito ya faɗa saboda dalili kaza dalili kaza, dan wanda ka ƙi karɓar kyautar ta sai ya san uzurinka, hankalinsa ya kwanta. In ba haka ba za ka sa shi cikin damuwa, zai ga ka wulaƙanta shi. An gane ko? To manzo Allah ya faɗi dalili me yasa aka ce maka in an ma kyautar turare ka ƙi karɓa, yace fa innahu khafiful mahmali. Dan shi turare ba wani kayan gabas bane, ba nauyi ne da shi ba. Yanzu kilan aka baka kyautar buhun gero sai ka ce ba na so, musamman in ba mota, saboda dole ma ka yar, za ka iya ɗauko shi ne ka kawo gida, sai ka ce ni na gode. Sau da dama in mutum ya je ƙauye yana ganin irin wannan 'yan ƙauye sai su tara maka damman hatsi, wannan ya kawo maka damin gero, wannan ya kawo ma damin dawa, wannan ya kawo maka damin kaza. To kaga kai a birni ma baka cin gero, baka cin dawa, ko ba haka ba? Kuma kai ka ɗauko yanzu gero ka taho da shi birni ka yi mai da shi. Wani lokaci sai ka kalli masu rauni a ƙauyen sai kai ma ka rarraba musu sai ka taho. Wannan kaga saboda nauyinsa. Amma kwalbar turare dududu ba ta wuce ka ɗauki katan ɗinta ba ma aka ka je duk inda za ka je da shi. An baka ƴar kalba ƙanƙanuwa kuma ka ce ba ka so, to na me? Da haka manzo Allah ya ce dan turare ba wani nauyi ne da shi ba, mutum zai iya karɓa, saukin ɗauka ne da shi, ba zai zame maka kaya ba. Kenan wannan ya nuna idan abu ya zame maka kaya, ya zame maka nauyi, ko an maka kyautarsa kana iya mayarwa, kana iya mayarwa, saboda karɓar za ta cutar da kai. Ina fata an gane. To sannan manzo Allah ya ce tayyibur rihi, kuma yana da daɗin ƙanshi. Shi me? Turare. Kalmar turare yana da daɗin ƙanshi, haka ne. Turare iri-iri ne, wani ya maka daɗi, wani bai ma daɗi ba, wanda bai ma daɗi ba zai yi wa wani daɗi. In dai turare ne to za ka samu dai abin so ne, ko da wani baya so wani fa yana so, domin shi yanayin ƙanshin turare ɗabi'a ce, wani yana masa wani kuma bai masa ba. Turaren da wani yake so wani baya son irinsa. To amma dai ko ma ta yaya ne, shi turare ya kunshi kyakkyawar kama, shine na ba a taruwa gaba ɗaya a ce ba a san sa. In wani ya ƙi shi wani sai so shi. Yasa wata rana kana zaune sai ka ji wani ya zo da turaren da kamar zai tare kai, kamar turaren aljanu. Kai da ka ji shi ka fara jiri, ya bugar da kai. To amma shi kwasan kayansa yake, ya sa ya malka, ya ƙara mulkawa. Ina fata an gane. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Imam an-Nawawi ya ce wa fi hadha al-hadisi karahatu raddur raihan. A wannan hadisin akwai karhancin mai da kyautar turare. Kalmar raihan ana nufin turare. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min al-muqarrabin fa raihun wa raihanun wa jannatu na'im. Da aka ce karahatu raddir raihan liman urida alaihi illa li'udhr. Ba a san mutum ya mai da kyautar turare in an bashi, sai dai fa in yana da wani uzuri. Wa qala at-tibi, imam at-tibi yace fihi, cikin hadisin akwai bayanin cewa annal hadiyata, ita kyauta, idza kanat qalila, in ta abu dan kankani ce, wa tatadammanu nafa'an, kuma abin yana dauke da amfani, fala tarudduha, ba a mai da ita, li alla yata'adha al-muhdi, dan kada wanda ya baka kyautar ya ji ba daɗi. Wannan yana daga cikin hikimomi. Kai ba cutuwa za ka yi da abin ba matsa ma zai ba, to dan me za ka mai masa? Kaga in ka mai masa kuma zai cutu, to kuma bai kamata ba. Ba a yadda kai ka cutu ba a yadda kai maka cutar ba. La darara wa la dirar. Hadisi mai lamba ta 1804, wa an Anas bin Malik radiyallahu an, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Anas zai ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu tiba, ya kasance baya mai da kyautar turare in an masa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. An gane ko? Ibn al-Arabi al-Maliki yace fihi mahabbatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lit-tibi, cewa annabi baya mai da kyautar turare ya nuna kaunar da annabi yake wa turare sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun sha faɗa, duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk jikinsa fa babu wani abu mai sunan wari, babu shi, guminsa kanshi yake yi,
yawunsa kanshi yake, komai nasa kanshi yake, amma tare da haka yana ƙarawa da me turare, saboda mai kyau ya ƙara da wanka. Amma yau sai ka samu mutum komai nasa ɗoyi yake, amma ba ruwansa da turare, kuma haka zai shiga cikin mutane ya ta cutar da su. Wallahi irin waɗannan mutanen in na kalle su tausayin matansu nake yi. Akwai wani mutum da wata rana na yi tafiya na same shi a wani gari, wato in yi matso kusa da kai ka san irin rikakken dan bunsurin nan mai ɗoyi sosai, wallahi haka yake, abin tausayi, kuma yana son ya shiga mutane. Kuma gaya wa mutum irin wannan yana da nauyi, yana da nauyi. Ka kira mutum ka ce wani kana ɗoyi, da nauyi. To amma ya kamata shi da kansa ya ji wa kansa. Matsalar shine gwano baya jin warin jikinsa. Shi galibin mutumin da yake da ɗoyin bai fiye ji ba. Shi yasa umuman kawai shari'a ta umarce mu da mu wanka, mu tsafta, mu gyara jikinmu, mu rinka fesa turare. Saboda me? Saboda maganin kada ka cutar da wani, maganin kada ka zo kana ɗoyi wani ya ji ya cutu kuma ba damar ya yi me ya gaya maka. Dan magana tana da nauyi irin wannan, tana da nauyi irin wannan. Da haka ƴan uwa mu daina sakaci da kula da jikinmu, mazanmu da matanmu. Addinin musulunci addinin tsafta ne, addinin kwalliya ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah yana tsafta, yana son tsafta, yana da kwalliya, yana son masu kwalliya, yana da kyau, yana son kyawawa. Shi yasa duk halitta sai ita mai kyau. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Da haka kowa kyakkyawa ne, sai dai wanda ya ƙi me kyautata kansa. Dukkanka in ba za ka kula da jikinka ba za ka zama me mummuna. Duk yadda wani yake ganin ka mummuna, in ka kyautata jikinka sai ka fi mai kyan da bai kyautata jikinsa ba kyau. Kuma dama a halitta Allah babu mummuna, kamar yadda mun sha faɗa. Dan meye mummuna? Abin da kowa baya so babu a cikin halitta Allah. Duk munin wani yana son sa, daidan wani karkacewa wani, duk kyan wani baya son sa. Duk yadda ake ziga ka saurayi kyakkyawa mai zizararren hanci, wata ba abin da ya haɗa ta da kai a kai kasuwa, ko ba haka ba? Wani dan burtuntunanta nan titirna shi take so, shi yayi mata. Wannan shine ka'idar rayuwa. Da haka baka cewa wani kyakkyawa ne wani mummuna ne, wacce kyakkyawa ce wacce mummuna ne. A'a, wacce kyakkyawa ce a wajen wasu, mummuna a wajen wasu. Wacce mummuna a wajen wasu, kyakkyawa a wajen wasu. Haka ka'idar Allah take. To da haka dai mu kyautata kanmu. Allah yana son kyau kuma yana son masu kyau, yana son kyautatawa. Da haka mu zama kullun cikin tsafta, kullun cikin kyau. Kuma wannan yana daga cikin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fi kowa kyau a duniya. Yace hatta Yusuf da kuke ji ana faɗa mata sun yanyanke hannu a kansa, rabin kyau aka bashi, ni ko cikakken aka ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa ya san yadda manzo Allah yake da kwalliya da gyara jikinsa. Matansa suka ce da ya shigo gida farkon abin da yake fara yi aswaki, saboda kwalliya da gayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da kyansa da kanshin jikinsa yana da kwalbar turare, duk inda aka dan zauna kuma a fito a dan feffesa. Yana ashe abin da gayu suke yi na dan tafiya da kwalbar turare, wannan ma ba laifi bane ko? Amma kai ya zama ne yaudarar ɗan mata. Sai an je an kira ta an ce tana nan, za ta zo, sai kuma ya feffesa, sai ya bi duk kusurwar sauran gidan nan ma ya feffesa. Sai ka ji har cikin gida ana faɗa, kai wani amma da ya zo ƙanshinsa ake jiyowa. To abin da nake gaya wa iyaye da 'yan mata, in saurayi ne ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu, ku dai ba a hankali. Kamar yadda kai ma saurayi kada ka yadda kai budurwa ran sallah, kar kai budurwa ranar biki, saboda duk wata mai faso daman da sallah ana wanke gaja, ta je ta yi sammako, ta kwana a gidan kunshi, duk an rufe kaushinta, an diddirje ta, an gwawwanke ta. To in ka yadda a ranar ka same ta, ka kiyaye gamuwar. Yawa, ka bari sai ka tabbatar ba biki suke ba kuma sallah ba, a tsakiyar shekara, to sai ka nemi budurwa. A nan ake gane mai tsafta ce ko kazama ce. Kamar yadda wata baban mu Allah ya jikanta da rama take gaya wa 'yan mata a gidanmu, ta ce yadda ake gane saurayi kazami, da kun ga gefen hularsa ya tara gumi, to ku kiyaye shi. Kun ga na ba ku sata ansa. Da hularka ta yi gumi, maza maza je ka wanke, kai ta wanki, maza maza in za ka zance kar ka tafi da ita. Kuma 'yan mata suna sata kallon hammata, da sun ga hammatarka tana hada wata transformer ce nan ta wuta,
dan wani hammatarsa transformer ce da ka sa mai batir kama zai ya tara gashin hammata ga gumi ga ɗoyi kuma ya yi kashirban haba bawan Allah kuma wai haka zai zo ya dabka turare to wani me kake so turaren ya bada ƙanshi wani samfuri ne wannan na sabon turare da haka dai Allah subhanahu wata'ala da ma'aikinsa suna son ado suna son kwalliya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mukin karɓar turare ba dan komai ba sai dan yana son sa yana kwalliya da shi yana tattalin jikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbiba ilayya min dunyakum adibu wan nisa cikin abubuwan da aka sa mun son su na duniyar ku abu biyu mata da kuma turare manzo Allah yana son mata na sunna wanda wannan cikar kamalar mazantaka ce an gane ko ba wai mata na I love you ba a'a mata na aure da gaske manzo Allah yana son wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to sannan manzo Allah yana son turare ana zai ce baya mai da kyautar turare in dai an masa kyautar turare to yana karba a wani hadisin da imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar manzo Allah ya ce salasun la turaddu abubuwa guda uku in amma kyauta ba a mai da kyautar su ka karba abu na farko manzo Allah ya ce alwasaidu matasan kai hulo ko wani irin adudu irin dan abin nan da ake kushin wanda ake kwanta akai ko ake jingina akai manzo Allah an masa kyauta wannan baya kin karba kuma yace kar a ki karba na biyu ce wa duhunu da turare kalmar duhun anan ba mai ake nufi ba ana nufin turare Imam Tirmidhi da kansa ya fassara me ake nufi da duhun yace ad-duhunu bi ma'ana at-tib to sannan abu na biyu wal labanu yogurt ko madara ko kindurmo manzo Allah an masa kyauta wannan baya kin karba yace abu guda uku ba a kin karbar su turare matashin kai ko fulo ko kafet ko dadduma irin wanda ake zuwa aikin hajjin nan ai tarbawa mutane ba a kin karba an gane ko to sannan kuma sai yogurt babu karahatil madhi fil wajhi liman khifa alaihi mafsada babin da yake bayani akan an karhanta yaban mutum a gaban idansa in dai ana jin tsoron yaban zai iya jawo wata barna min ijabin ta sanya masa jiji da kai an gane ko wai menene mu na wasa ne wari ya bada magani an sha an mutu yace mu na wasa ne to kaga akwai mutumin da in ka yabe shi babu wani tawaru'u yace wallahi baka ma sanni bane ko ba haka ba to kuma karshe in ba ai wasa ba sai ka sa shi ya daina yin abin alheri domin shi matsalar yabo idan ka yabi mutum galibi kakan wuce gona da iri wajen yaban kana faɗar abin da bai yi ba to shi kuma da yawan mutum idan aka faɗi abin da bai yi ba sai ya ɗauka ashe ma kallau suke ina yi alhalin ba na yi sai ya ƙi yanzu wani an san marowaci ne a ce ka ga kyauta maliya sai ce a yanzu duk kankami kuɗin nan na da nake ashe kallau da suke mai bayarwa to bari in daɗa ɓoyewa to kaga ka sa shi ɓarna wani baya sallar da ce in su wani kwana sallah ce yanzu duk mun sharin da nake ashe ba sa ji to kyale su bari in daɗa jan kofar ɗakina to kaga ka yabe shi abin da baya yi a madadin ka ce masa baya yi yayi yanzu ya dauka yana yi ba zai yi ba kaga ka cutar da shi a madadin me ka amfanar da shi wa jawazuhu amma ba laifi bane a yabi mutum liman umina zalika fi haqqihi ga wanda aka sanya ban ba zai sa masa girman kai ba ba zai sa shi sakaci ba ba zai sa shi daina yin wani aikin alheri da ya kasance yana yi ba ina fata an gane domin mutane iri-iri ne akwai mutumin da yake yana da imani a zuciyarsa duk yaban mai yabo ba zai canja shi daga halayyarsa ba Allah ya riga ya tabbatar masa da imani akwai mutumin da imani ya yi rauni a zuciyarsa yabo kankani sai ya sa shi yanzu ya rinka fasa kai to idan ka san halin mutum shine yabo yana sa masa fasa kai karka yabe shi in ma za ka yabe shi a bayan idansa domin yabansa a gaban idansa cutar da shi ne an gane ko to amma wanda ake kyautatawa zaton ya wuce wannan to wannan babu matsala dan ka yabe shi ma a gabansa wannan ba matsala bane zamu ji
hadisi mai lamba ta 1805 an abi Musa al-Ash'ari an karbo daga abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda kala yace sami annabi sallallahu alaihi wa sallam rajula manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji wani mutum yuthni ala rajul yana kwarara yabo ga wani mutum wa yutrihi fil midhati kuma yana wuce gona da iri wajen yaban nasa domin al-itra shine mubalagha fil madhi mujawazat al-hadd fil madhi shine manzo Allah da kansa yace la tadruni kama aqratin nasara ibn maryam kada ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yaban annabi Isa dan maryam innama ana abdun kusani ni dai bawa ne fa qulu abdullahi wa rasuluhu ku ce mun bawan Allah manzo Allah amma kaga nasara sun ce da annabi Isa me dan Allah kaga sun wuce bawa da shi sun ce da shi ɗayan ukun Allah kaga yanzu sun ɗaukaka shi daga matsayin bawa sun mai da shi matsayin ubangiji to shine Allah subhanahu wataala ce laqad kafara allazina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam laqad kafara allazina qalu inna allaha thalithu thalatha an gane ko wa qala allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid kuma Allah ya kara annabi Isa yace la yastankifa almasih ay yakuna abdan lillahi ولا الملائكة المقربون ومن يستنكب عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا da dai annabi Isa dan Maryam bai taba kyamatar a ce da shi bawan Allah ba haka mala'iku mafusanta ba su taba kyamatar a ce da su bayin Allah ba duk sun yarda su bayin sa ne da haka farkon abin da annabi Isa ya faɗa lokacin da zai magana a tsumman goyo qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan to haka nan ranar lahira Allah zai ce ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yaga wani yana ta kuranta wani yana ta yabansa yana ta kuzuzuta shi fa qala sai manzo Allah yace ahalaktum aw qata'tum zahra ar-rajuli kun halakar ko kun yanke igiyar lakan bayan mutumin ana kun gama da shi kun kashe shi to nan cewa kun halakar da shi ba yana nufin kun kashe shi ba yana nufin kun halakar da shi halakarwa ta bangaren addini yanzu kun sa masa girman kai halakar da mutum ne kun sa masa jiji da kai halakarwa ce halaka ce ina fata an gane to kaga kamar kenan manzo Allah ya hana yin haka wuce gona da iri na yaban mutum a gaban idansa in an san hakan zai cutar da shi muttafaqun alaihi bukhari da muslim suka rawaito imam an-nawawi yace wal itra'u abinda ake nufi da itra da yace wa yutrihi shi itra'u din al mubalaghatu fil madhi shine wuce gona da iri wajen yabo hadisi mai lamba ta 1806 wa nabi bakar radiyallahu anhu an karbo daga abi bakar as-saqafi Allah ya kara masa yadda anna rajulan dhukira inda annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum an ambace shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam fa athna alaihi rajulun khairan sai wani mutum shi kuma yayi masa kyakkyawan yabo shi wanda aka faɗa din baya nan amma ana labarin sa a gaban annabi sai wani yake yaban sa kai aiko mutumin kirki ne aiko kaza fa qala an-nabiy sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai hak kai mamakinka ka ɗata unqa sahibika ka yanke wuyan dan uwanka yaquluhu miraran manzo Allah ya maimaita wannan kalmar yace in kana ahadukum madihan la mahala in dayan ku ba makawa sai ya yabi dan uwansa falyaqul to yace ahasibu ina tsammani kada ya yanke domin kalmar ahasibu ina tsammani da haka in zaka yabi dan uwanka karka ce wani kaza ne sai dai ka ce ina tsammanin ko wani mutumin kirki ne ni ko ina kyautatawa wani zato amma baka iya cewa kawai wani mutumin kirki ne bai kamata ba wannan yabo ne wuce gona da iri ne wani kam dan aljanna ne wani mumini ne a'a ina zaton wani mumini ne ina kyautata zaton wani kam zai shiga aljanna to kaga wannan zato ne Allah kuma shi ya san me zahiri
malamai suka ce domin cewa wani kaza ne kai tsaye kamar wa Allah shishigi ne. Allah shi ya fi sanin kowa. Qul a antum a'lamu amillah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani ko ba ku sani ba, to da ka zartar yanzu ka nuna kamar kai ma mai sani ne. To amma ka ce kai zato kake, ka bar wa Allah shi kuma sani subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai yabi dan uwansa to ya ce ina tsammani, ina kyautata zato, ina sa rai. Wala yaqul atayaqqan wala atahaqqaq jaziman bidhalika. Dr. Abdul Qadir Ifan yace kada ka ce ina sakankancewa ko ina da tabbas, kana mai yanki haka to kar ka yi haka, sai dai ka ce ahsibu kaza wa kaza, ina zatan ko tsammanin ko sa ran abu kaza da kaza. In kana yara annahu kadhalik, in dai kai a ganin naka tsakaninka da Allah abin da kake faɗa din gaskiya ne, domin zaton ma akwai wanda kai ka san ƙarya kake yi. Yanzu akwai mutanen da zaka ga sun ga mutum a wajen taro ba su taba ganin sa ba, kawai su ta dorawa a kansa, kaga wannan ƙarya ne, baka san shi ba. To amma in ka zauna da mutum ka san halinsa, to duk da hakan ma kar ka zarta, sai dai ka ce ina zaton wani mutumin kirki ne saboda na zauna tare da shi lokaci kaza, abu kaza ya haɗa ni da shi na kaza, abu kaza ya haɗa ni da shi na kaza. To kaga wannan a zaton ka din a mu'amalar ka da kai da shi shine kake dorawa, wannan ba laifi bane. A ƙarshe sai ka ce annahu kadhalika, ni ina zaton shi din haka yake, kamar yadda nayi mu'amala da shi na gwada ba ɗaya ba biyu ba. Wallahu hasibuhu, amma dai Allah shi ya isan mai, shi ya fi ni sanin sa. Wala yuzakka ala Allah ahadun, ba a yin gaba ga Allah a yabi wani. An gane ko? Ba a yi wa Allah riga malam masallaci game da yaban wani. Nan an ruwaya ta zo da haka, wala yuzakka. A wani lafazin na Imam Ahmad, wala uzakki alallahi ahadan, ni kan bazan tsarkake wa Allah kowa ba, sai dai in bashi shi ya tsarkake wanda ya san ya dace da a tsarkake shi. Domin Allah ya ba mu ka'ida dunkulalli, ya ce wala tuzakku anfusakum, kada ku yabi kanku da kanku. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Allah madaukakin sarki shi ke ba da shaidar yabo akan wanda ya so kuma ya san ya cancanta. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Sai mu tsaya nan saboda lokaci yayi, abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya hada mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam idan mace ta yi kul'i, sai ya ce kulki, ba kulki ake cewa ba, kul'i shine mace ta ɗauki sadakin mijinta da ya bata wajen aure ta mayan mai, ko ba sadakin ba wata dukiya ta ɗauka ta bashi ta ce na gashi ba ni ba kai ka sawwake min. Ina fata an gane, wanda mijin ya karɓa yadda shi kenan saki ya tabbata tsakaninsu, sakin da babu kome. An gane ko? Idan aka ce babu kome ana nufin kafin su dawo, in sun huce za su dawo, to dole sai an sake sabon ɗaurin aure, kuma sai ya sake bata sabon sadaki. Ba kamar sakin da kawai kace wa matarka na sake ki saki ɗaya ko biyu ba, kaga wannan kana iya dawo da ita ba sake sabon ɗaurin aure, ba sake sabon sadaki. To shi kul'i saki ne wanda yake dole kafin a kome sai an yi sabon ɗaurin aure, kuma sai an ba da sabon sadaki. To ta ce idan mace ta yi wa mijinta irin wannan, ta ɗauki kuɗi ta bashi akan ya sauwaƙe mata, ta ce sai ta yi idda, sai ta yi idda in mijin ya sadu da ita. Amma idan daga ɗaura auren ne ko saduwa ba su yi ba ko tarewa ba a yi ba, sai ta mayar masa da sadakinsa ko ta bashi wani abu ta ce su rabu, ya karɓa, to a nan in sun rabu ba za ta yi masa idda ba, domin ita idda tana tabbatuwa ne ga matar da aka sadu da ita, ko ta ba da kul'i aka rabu ko kuma miji ya sake ta, to wannan duk ita ce wacce za ta yi idda. Amma wacce ba a sadu da ita ba, to babu idda, ko kul'i aka yi ko kuma sakinta aka yi. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. An gane ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka auri mata mu'mine sannan kuka sake su kafin ku tare da su, to babu wata idda da za su yi muku. Amma in dai an tare da mace, idan aka ce tarewa fa ana nufin saduwa aure, ba wai a ɗauki kirim kayan gado da tarkace a kai gidanka ba. Kan akai kayan gadon auren ya sadu da mata a waje, to wannan in suka rabu sai ta yi masa idda.
tunda an riga an yi saduwa ko da ba a kawo kayanta gidansa ba, dan tarewar da ake nufi ana nufin saduwar aure, ba wai kawo wannan shirgin da shiriri ta ba wani lokaci. to sannan ta ce idan kuma za ta yi idda jini nawa za ta yi, in mai jini ce jini 3 za ta yi. duk macen da take jini in za ta yi idda ta saki jininta 3 ne. wal mutallaq menene wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna